tunda ta amince. Sun gama ci zan fara aiki na. Sun fito na taho na tare su, da yanayi na bukata na ce da su, ka taimaka na zan maka a driver, na samu nasa abinci baki na. Dan abin ya ƙara kyautace masa, dama hannunka na maka fama da ciwo, idan ka ɗauke shi sauƙi ganina. Idan fa batun kuɗi ne akwai su, adonka da kwalliya ya fi nasu. Ba kai yi kalar wuya ba alajina, ka ba shi damar ya tuƙa angona. ta yi masa kalamai sannan ya amsa. A nan take sai jin kansa ya motsa. Ya ce sai dai ka tuka ummana, ni na fi so na tuki da kaina. A nan sai na bi su mun shige mota. Nan na gano Khadija fara'a fuskarta, sai na fara zantuka na burgewa. A baya nake mafuta nake ta tuna. Mun je mun aje ta motar ta mace, na fito da karan banin gyara dace. Na yi ƙasa da kai a layin kar wani ya wuce ya gani, ya ce zai mangana ya rushin tsari na. Na dace na yi sa'a na gyara ta, ya ji daɗi sai ya ce mana tuƙa ta. Mun tafi ni burina ya yarda da ni, musaba har ya dinga ban sirri ne. Mun zo ta gidan sunan turkusa a ƙasa, cikin ladabi na gaishe da ummansa. Ya ce mata ɗan tayi na aiki ne, bashi da matsala a nan zai zauna. Ummansa ta ban abinci na ci, na karɓa ɗan ɗuda akwai naci. Ina ci ina ta ba ta labarin ɗan maraya na aimuna. Na ce mata za na je na zazzaga, ta amsa na taho ina burga. Na zo ta gidan Khadija na ce mata, na karɓi gidansu an bani ɗaki na. Khadija ta ji daɗin hakan, ta ce wani da ni zan biya ka. na ce na fi son ayo su da gaske, yaudara babu kyan burina a daina. Ban ce musu zan yi nisa a bakin ga, barani na koma kar su ma zarga. Insha Allahu za na gano miki, shin sanki yake da gaske ko? Khadija tu malama ga yaran mu, akwai addini so ne ta kamu. Burin ta kawai a zo taron kamu, alkawari gunsa ai na aure ne. Ƙara ya kenan, sun karɓe ni don na dinga aikin nan. Na je ne da ƙudurin gano wannan, shin san take ko yaudara ne.